Mike labari TV, Mike labari TV, Mike labari Shamsiya ki ba mu sha akwai labari. Mata da dama a Maradi sun fara gujewa amfani da iskar gas duk da sauƙin farashinsa. Duk da ƙoƙarin da gwamnatin Nijar ke yi na sauƙaƙa rayuwar mata ta hanyar rage farashin iskar gas don ƙarfafa amfani da ita a girki. Mata da dama a birnin Maradi sun bayyana cewa suna gujewa amfani da gas saboda tsoron haɗari da ke tattare da shi. Wasu daga cikin matan da aka tattauna da su sun bayyana cewa duk da kasancewar gas yana sauƙaƙa girki da sauri, suna jin tsoro sakamakon rahotannin fashewar kwalbar gas da ya taɓa jawo hasarar rayuka da dukiyoyi a wasu lokuta. Hadiza Muhammadu wata uwa ce mai yara 5 a unguwar Zaria Gafai, tana cewa ni dai kullum sai girki da itace ko gawayi, gas yana da sauri amma tsoro nake ji. Ta ƙara da cewa da akwai labarai da muke ji cewa gas na fashewa, hakan na sa ni ba na son amfani da shi. A gefe guda kuma wasu daga cikin matan sun bayyana cewa rashin sanin yadda ake amfani da gas cikin aminci na ɗaya daga cikin dalilan da ke hana su amfani da shi. Sai dai kuma gwamnatin Nijar ta ɗauki matakin rage farashin kwalbar gas domin ƙarfafa amfani da wannan hanyar girki da ke da amfani wajen kare muhalli da lafiyar mata. Hakan na da nufin rage sare dazuka da yawaitar hayakin itace da ke barazana ga lafiya, musamman ga masu fama da cututtukan numfashi. Masu fashin baki na ganin cewa akwai buƙatar ƙarin wayar da kai da horar da mata kan amfani da gas ta hanyoyin amfani da shi cikin aminci, tare da tabbatar da ingancin kayan girkin gas da ake sayarwa a kasuwa. Sauƙaƙa farashin gas abu ne mai kyau, amma sai an haɗa da horo da wayar da kai kafin mata su rungumi gas gaba ɗaya, in ji Fatima Isufu, wata malamar makaranta a Maraɗi. Gwamnati na fatan cewa matakin rage farashi da haɗa shi da shirye-shiryen wayar da kai zai taimaka wajen karɓar amfani da gas a gidaje, tare da rage dogaro da itace da gawayi da ke haifar da barna ga dazuka da lafiyar jama'a. Zan so in ji ra'ayoyinku akan wannan bidiyon. Idan shine zuwanku na farko a wannan tasha, ina mai gayyatar ku da ku danna mana wannan ɗan yatsa mai kalar shuɗi, sannan wannan maɓallin ja, sai ƙararrawa domin samun sababbin shirye-shiryenmu. Da haka nake ce muku sai an jima.